dale dale FM. Dale FM ga mai takan ko zan fara, abba mai yare yau gare ko zai rera. Farko sai na sa Allah sarki mai iko, a hadin samadin sarki ban ikon kai sako. Zan wake muryar zamani bai tun farko, mai kiɗa ban kiɗa in wake, masaratai daban da wake. Mu kunna dalakar mu sake, gidan rediyo muna serious. Tasha ce tasha san kowa, kuma tashar tana burgewa. Birni ƙauyuka da maraya duka da halabu yau kamawa. Ma'aikatan muna da kwarewa, a ayyukan mu babu gazawa. Duka arewacin Najeriya babu tasha jamkar dala. Nishaɗi muna kawowa, bangare na wa'azantarwa. Labarin har da rahotannin su dala tana kawowa. Lallai dala babbar giwa ce, a daɗe ya yi karko gaskiya ce. Tashar rabana kainuwa ce, shi kwatan bura da sarki ne. Ɗinki cikin duhu iyawa ne, mai nema shi ne yake samu. 'Yan siyasa ku zo gare mu, 'yan kasuwa ku zo gare mu, ɗalibai ku zo gare mu, ko za mu taimaka. Har mawaƙan zamani kuma ku samu ɗaukaka. Kamfanonuwa da shaguna ku zo ku haskaka, dan adala ne kawai da ke gaza san da ku. Masu mika gaisuwa ga 'yan uwan sare da ku, dala za ta taimaka gare ku har su ji ku. Har bakanin kai da leburori ya